Rabara dan Allah kake tafi. Baby kar ka damu. Mitin zamu je mu a Lagos kwana 2 zamu yi mu dawo. Amma baby zan yi kewarki. Shikenan baby sai na dawo bayan kwana 2. Pastor ka rike min saurayi na kar ka bari ya cuce ni. Shikenan yarinya ta za mu kare ko baki ɗayan. Hello mata zaki iya zuwa yanzu. Ta riga ta tafi. Baby ka bani minti za ka gani a wurin. Which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. You gon' die if you try. You just Haɗa mun gangan ubanta. Ya Allah ka taimaka, ya Allah ka turo mana wani tsawa da ka za a yi ruwan sama mai sosai wanda zai hallaka wannan. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. It's out. If you try, you just might get a little bit. Alhaji ka damu wannan daren da kana. It's out.